operasiyan yarda yan saba ba mu lambar girma. Soson tikatiran bai amu muke da madarin fa. Sunday the first numerosis mulaka yarda operasiyan yarda ina mazaje kiɗan nake yi kuna biya na ɗan maza na yarda yaƙi suke yi maza na yarda halbi suke yi ratatatatat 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 ɗan maza na yarda me kuke jira ne murna muke yi ranga jama muke yi yau ga mu murna diyan baba mu diyan baba diya na tani baba tani mu general tani mu diyan colonel Ilyas Isufu Bambat ubanmu ne godiya muke yi Allah ba mu baba colonel Ilyasu uban mazaje garkuwan mazaje mai gidan mazaje colonel Ilyasu mai madarufa mazan madarufa Sunday the first numerosis kai mana barka ranga jama'a muke yi ranga jama'a ina mazan suke ratatatatat wuta sojai wuta ina mazaje kiɗan nake yi irin na yayi da sannun ku sojawa kai godiya muke hangoku an san ku ne madarin fa mazan madarin fa Sunday the first numerosis a yarda na ce ai yarda operasiyan yarda Allah ya yarda yardar Allah ce mata mutum ce ba su iya taka ku ba mai iya taka ku ko ya rusa ku in mutum shage ne ko ɗan iska ne ko wani karfa ne inda har ya gamsu ko ya tsokani yarda makai shi ya lalace ko ya susuce operasiyan yarda ajiyar Allah ce ayar Allah ce numerosi ni ban gane ba mazan sun tsaru ɗan mazan sun shiru ɗan mazan sun jaru suna yaƙin su sojawa ɗan mazan Nijar sojawan Nijar kuna birge ni kuna taƙa ni daga mutu filin daga ratatatatat mai gare ka makaranka na da ƙamshin kura na go gyara rabbi